Baban Marsa yayin da ta fada a gaban mai gari take cewa, Allah ya taimake ka, Allah ya kara ma tsawon rai, tuba nake ranka ya daɗe, tuba nake. Shi kuma Malam Muhammadu gaba ɗaya yana mamakin wannan wani irin mulki ne a ce dagaci yana da irin wannan fawa, wanda duk talakan gari idan har ya zo gaban shi sai ya gane kuskurensa. Malam Muhammadu yana ta sake-sake a zuciyarsa yana cewa, daga ganin dai mutanen nan mugaye ne wallahi. Amma wallahi ilimi ya yi. Gaskiya kauyen nan ana mugun jahilci. Yaya za a yi a ce wai dagaci ne yake da wannan fawon haka? To, yau kakar ta wace a gaban idona zanga tana yin haka? Lalle na ebo ruwan dafuwar kaina. Haka Alhaji Muhammadu ya ce. Wani ɗaya daga cikin bafadan ya miƙe tsaye ya ce, ke tsohuwa, hattara dai, ki daina yi wa mai gari yawan mammagiya haka. Ki tsaya ki saurari mai gari da kunnen basira. Baba Marsa ta yi shiru, ba ta ɗaga kanta daga inda ta faɗi a gaban mai gari ba. Sai mai gari ya ce, Baba Marsa, ta ce Allah shi kara ma tsawon kwana. Ya ce, ina son ki ɗaga kanki, ki kalli mutumin nan da yake gefenki. Baba Marsa cikin ruɗani, ta ɗaga kanta a hankali, sai ta juyo, ta kalli mutumin da ke gefen nata, sai ta ga jikanta ne, Alhaji Muhammadu. Sai ta ce, na shiga uku, me kuma ya yi musu? Yaushe ma wannan ɗin ya shigo garin nan? Haka Baba Marsa ta ce. Sai ta ce, ranka ya daɗe, na gan shi. Ya ce, wa kika gani? Ta ce, Allah shi kara ma nisan kwana, jikana ne wannan ɗin. Ya ce, au, jikanki ne kenan. Ta ce, jikana ne ranka ya daɗe. Da fatan dai bai yi wa fada ganganci a rashin sani ba. Shi ɗin a birni yake, ba a nan kauyen yake ba. Don haka ranka ya daɗe, a mai aikin gafara, duk abin da ya yi cikin rashin sani ne. Bai san waye kai ba. Mai gari ya ce, Baba Marsa, wannan jikan naki ya zo ne mun gan shi da Yarima Hadi. Yake cewa zai ɗau Yarima Hadi su fara fita ya zame masa yaron mota. Shi yasa na ce a kirawo min ki tabbatar min da kanki. Shin shi ɗin jikanki ne? Sai Baba Marsa ta ce, Allah ya taimake ka, jikana ne, ni ce na haifi mahaifinsa. Sai mai gari ya ce, to shi kenan, iya abin da ya sa na sa aka kawo ki nan kenan. Baba Marsa, kina iya tafiya, amma dai da fatan kin ji kudirin da jikanki ya zo da shi. Ta ce, Allah ya taimaki mai martaba, godiya muke, Ubangijin Allah ya saka da alkhairi. Wannan abin da aka mana mun ji daɗi, ranka ya daɗe, godiya muke, Allah ya sa su fara fita a sa'a. Shi kuma sarkin gida ya ce, amin, cikin izza da rashin ɗa'a. To don haka, ke tsohuwa kina iya tafiya. Baba Marsa ta miƙe tsaye, take cewa, to na bar sarki lafiya. Ta kama tafiya. Sai ta ji wani irin tsawa. Sarkin fada ya ce, ke tsohuwa, jikan naki yana nan zuwa ba tare da daɗewa ba. Idan ya koma gida, ki ja masa kunne sosai, ki faɗa masa wane ne Yariman namu, kar a samu matsala. Ita Baba Marsa ta ce, cikin sanyayyen murya ta ce, Allah ya taimake ka, kina iya tafiya. Baba Marsa ta fita a fada. Shi kuma Alhaji Muhammadu, duba da yanda ake wa kakansa, ya ji ma kwata-kwata tafiya ma da Yariman ya fita a ransa. Ya ji wani irin mugun ɗaci a cikin zuciyarsa, saboda yana jin takaicin shi ne sila na kawo kakarsa cikin wannan fadar, har ana ci mata mutunci kamar haka. Yarima ya juya ya kalli Alhaji Muhammadu. Ya ga gaba ɗaya ran Alhaji Muhammadu ya ɓaci. Sai ya ɗan taɓa hannun Alhaji Muhammadu. Alhaji Muhammadu ya juya ya kalli Yarima. Yarima Hadi ya gyaɗa kai, yana mishi nuni da alamin cewa kar ya nuna ɓacin ran shi a cikin wannan fadan. Sai mai gari ya ce, Alhaji Muhammadu kake ko waye? Sai ya ce, Allah ya taimaki mai martaba. Idan kuka yi tafiyan kwana nawa kuke yi a can? Alhaji Muhammadu ya ce, Allah ya taimaki mai martaba. Idan mun yi nisan duniya, shine mai sati 2. Sai mai martaba ya ce, wannan yaron bai taɓa fita ko ina ba. Yarima Hadi daga fada sai cikin iya garin nan. Ina son ka kula da shi. Wannan shine farkon fitansa na barin garin nan. Sai Alhaji Muhammadu ya ce, insha Allahu mai martaba, za a kiyaye. Sarkin fada ya ce, ba batun za a kiyaye ba, a dai sa ido sosai, kar wani abu ya faru da Yariman mu. Sai mai gari ya ce, Alhaji Muhammadu, duk abin da zan ce, na riga da na faɗa. Yanzu, bari mu ji ta bakin fadawana, ko su ma suna da abin da za su ce, sai ka tashi ka tafi.
Sai mai martaba ya ce, a cikinku gaba ɗaya ko wanda zai tofa albarkacin bakinsa? Sai sarkin gida ya miƙe tsaye. Shin ma da za ka tafi da shi, nawa za ka rinka biyan shi albashi? Nan take mai martaba ya ɗaga hannunsa sama. Yana wa sarkin gida nuni da cewa ya yi hattara. Daman dai kun san turancin fada, sai su 'yan fada. Mai martaban yana ɗaga hannu, shi kuma sarkin gida ya shiga taitayinsa. Nan take sun kwai da kai ya ce, tuba nake ranka ya daɗe. Sai mai martaba ya dawo kan Alhaji Muhammadu ya ce, bawan Allah, yaushe za ku fara fita? Sai ce, Allah ya taimaki mai martaba, motan nawa ma yana can ana masa lodi. Ba mamaki, gobe in Allah ya kai mu, muna cikin rayayyu, za mu fita. Mai martaba ya ce, to shi kenan, Allah ya kai mu goben, yanzu kana iya tafiya. Alhaji Muhammadu ya tashi, ya ce, Allah ya taimaki mai martaba, godiya nake ranka ya daɗe. Abokanan Alhaji Muhammadu guda uku wanda suka rako shi zuwa fada, gaba ɗayansu jikinsu ya yi sanyi. Kai da ganin abin da aka yi wa Alhaji Muhammadu da kakarsa baban marsa, ka san cewa Alhaji Muhammadu ya fada cikin cakwakiya. Hakan ne ma ya sa abokanansa suke yin nadama, suna tausaya masa. Sai Alhaji Muhammadu ya mike ya ce, da girman kujeranka na barka lafiya. Sai ya juya da shi da abokansa za su fice daga fada. Yarima ya mike tsaye da alamun yana son ya bi Alhaji Muhammadin ne. Sai mai martaba ya ce masa, Yarima Hadi, kai ka zauna, muna da magana da kai. Daga baya ka je ka same shi. Yarima ya zauna cikin girmamawa. Bayan Alhaji Muhammadin ya fita, sarki ya ce, na dawo gare ka Yarima Hadi. Na san halinka, tunda ni ɗin nan ni ne na haife ka. Na san abin da za ka aikata da abin da ba za ka aikata ba. Kaga dai inda za ka je, ba nan garin ba ne da ka rena mutane. Ka sani, a inda ka je sarautarka ba za ta yi aiki ba. Saboda daga lokacin da mutum ya baro kauyensu, to ya aje duk wani al'ada na kauyensu. Zai je ya tarar da al'adan da suke can ne. Kar ka sha mamaki, ɗan sarkin can ko ɗan dagacin can ya iya ci maka mutunci kai tsaye, saboda kai ba kowa bane a can. A nan ne kake wani. Yarima Hadi sun koyar da kansa. Don haka, ka je Allah ya baka sa'a, ka nemi abin kanka. Ni ma zan huta da kararraki da ake kawo min naka. Ni ma yanzu kaga, kunne na zai huta, amma dai ka kula. Kuma kar ka manta, wannan gadon nawa kai yake jira. To don haka, kar ka yi wasa da rayuwarka. Yarima Hadi ya ce, Allah ya taimaki mai martaba. Godiya nake. Sauran fadawan suka ce, ka dai kula ranka ya daɗe. Mu dai muna sake jaddada maka. Cikin birni dai ba kaman kauye yake ba. Don haka, ka kula sosai. Lafiyarka tana da muhimmanci a gare mu. Yarima ya kalle su, ya ce, ina mika godiyata ga mutan fadan nan. Suka ce, muna amsawa ranka ya daɗe. Yarima ya kalli dagacin ya ce, Allah shi kara ma nisan kwana, zan iya tashi? Sai dagacin ya yi dariya, ya ce, me zai hana? Allah ya tsare, sai ka dawo. Da fatan dai yanzu in ka fita, ba za ka zo min da wata matsalar ba na ƙarshe wanda za ka banni da ita. Yarima ya juya ya kalli mai martaba ya yi murmushi, ya ce, matsala ta kau daga yau ɗin nan. Ya ce, Allah ya sa. Yarima ya fita. Bai tsaya a ko'ina ba, ya nufi kasuwa. Ya je inda ya fara ganin su Alhaji Muhammadu a zaune. Ko da ya karasa gurin, bai samu kowa ba. Shi Alhaji Muhammadu da tashin shi a fada, da shi da abokansa, gidan kakansa suka nufa da ret. Saboda je ya bata haƙuri da irin cin mutuncin da ya jawo aka yi mata. Alhaji Muhammadu suna zaune da kakarsa Marsa a tsakar gida. Kakarsa Marsa ta ce, wai kai yaushe ma ka shigo garin nan ne? Alhaji Muhammadu ya ce, wallahi ba jimawa, don ban kai ma awa 3 kwarara a cikin garin nan ba. Abin da ya sa ban zo nan kai tsaye ba, saboda na je na yanki tikitin da za a yi min lodi ne. Don haka na ɗan zauna don in sa ido. Su sa mota ta a layi idan sun fara mata lodi, ni kuma sai in bar gurin. Shi ne na ga wannan yaron a zaune, na ga yana tawa wata mai fura faɗa. Ni kuma duba da haka ne iya yasa
nake cewa to ko dai zai bi ni, yaron kirki ne tunda bayi da biye-biyen mata, alamunsa sun nuna. Sai ko baba Marsa ta ce, ai ko ka ebo ruwan dafuwar kanka, ba kai kaɗai ba, ni kaina abin ya shafe ni yanzu. Baka san mutanen nan bane ba. Wallahi da ka biyo ta nan kafin ka yi magana da yaron nan, da ba za ka fara maganan ma da shi ba. Alhaji Muhammadu nan take ya shiga rudani ya ce, me yake faruwa ne iya? To ko dai in fasa tafiya da shi. Baba Marsa ta kalli jikanta cikin firgici ta yi ihu ta ce, wane mutum, ka saurare ni sosai. Tafiya da shi matsala, yanzu barin shi ya zama matsala. Idan ka bar shi yanzu bai martaba zai ce saboda ya kira ni fada ne, mun dawo gida na sa ka canja shawara, na hana ka tafiya da ɗansa. Barin shi zai haifar min gagarumar matsala a cikin garin nan. Hakan zai sa ya zafafa doka a kaina, ya takura wa rayuwata. Idan haka ya kasance, lalle zamana a garin nan ya kare. Haka kuma kazalika, idan ka tafi da ɗansa, aka samu wani akasi, wani abu ya faru da ɗansa, Allah ya kiyaye, ba fata nake ba. Hakan ma kuma barin gari ya kama ni. Bara in gaya maka abin da baka sani ba. Na dade ina dakon wannan matsalar a zuciyata. Ko babanka da kaga ya rabu da ni, ba ya bar ni bane a kauyen nan don son ransa. A'a, matsala suka samu da fada. Nan take fada ta yanke hukunci da umarnin cewa ya bar garin nan a cikin awa ɗaya. Baba Marsa cikin tausayi da kuka ta ce, ina ji ina gani, ɗana ya tafi ya bar ni. Barin gari da gaggawa shi ya samu mahaifinka. Ina jin daga rigar da yake wuyarsa, ba amma ba shi ya kara ɗaukan wani kayan shi ba. Haka aka mai koran kare a cikin garin nan.